Malam dan girman Allah ka taimaka min kwana na uku ban ci ban sha ba. Barka, kana lafiya? Ya gida? Wallahi magidanci ne ni. Kwana uku a gida ba dora tukunya ba. Na zo ne akan ka taimaka mu. Kamar yadda Allah ya taimake ka da abin da zan je a dora tukunya a gida. To malam baka da sana'a ne? Ina da sana'a. Ina dan gyaran keken dinki ne haka. Amma yanzu ba ko da yaushe ake samun gyaran ba, sai a kwana uku hudu ba a samu gyara ba. Shine nazo ka taimaka mu. Kamar yadda Allah ya taimake ka. Yanzu haka wucewar da na zo yi da tafasa zan je in tsunko. Allah ya taimake ni na ganka kuma na ganka da sufar na Allah. Na ce bari in zo in nemi taimako ko Allah zai sa a dace. Gaskiya ne, ni ma dai wannan kudin wani uzurin da su zan yi, amma na ga kafi ne bukata. Gaskiya ne, to Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya raba ka da iyaye lafiya. Allah ya ji kan mahaifa. Ai yanzu na fasa tsinkar tafasar zuwa zan nemi garin kwaki ko gwangwani 2 ko 3 a hada da kuli ba su haƙuri su ɗanci. Allah ya shi ma albarka kaji, Allah ya saka da alkai, Allah ya ji kan mahaifa. Na koma gidan, ai gidan zan koma. Ya kamata a yi. Na gode, Allah ya saka da alkai. Kawai gidan jarabar tsiya da nake ba za a wannan ba. Ya haka ake yi don jarabar tsiya sai kilo. Haka kurin don jaraba ke me yasa ke ba ki nutsuwa ki ji menene? Ke kin sani yau kwana nawa a gidan nan ina kawo miki ƴan uwan ki kawai ke rabawa. Na ce nutsu ba zan nutsu ba da aka tashi kani gidan nan ba da gana ta aka kawo ni ba. Ka taɓa ɗaukan kuɗi ka bani ko ka bani abinci ka ce min in ci ne. Kullum sai tsinan nan naka bayan duka sannan kuma ka sanya ta gida ka rufe gaba abinci sai ka ce min in sha ruwan kwanta. Wallahi yau ba zan zauna ba tunda kai tsinanne ne. Kaji yanzu ni ina matsayin mutunki zaki min wannan abun. Kar ki manta duka da auren mu da komai fa duka bai fi sati 2 ba fa face. Kun kwana 10 ne ma amma na je na auro na sa abin da auro akan abinci shine kike mun wannan market. ƙarya ne idan ba naka bane ba na ji an ce aro aka baka a zauna na wata 6 ƙarya kake yi. Yanzu me musa sai da makarci gida ma ina zaka iya ce da mutum abinci. Lafiya ya na ban ku fito. To kai ina kai ne ruwanka tsakanin muci da mata ka zo ka shiga tsakiyar. Kullum sai ya rufe gida da tafiya banda da yawa kuma ya kulle ni da kwallo ta baya. Hababawan Allah, ya aka yi za ku fito da girmanku da wayanku da hankali za ku fito titi kuna zubarwa da kanku mutunci. Ai yarinya ce ka gani. Baiwa Allah, haƙuri ake yi. Wannan rayuwar da kuka gani ana yi kusan kowa ne. Haƙuri ake da juna. Kai ma da abin da kasancewar zai bata mata da kake gudarsa bai kamata a ce kun fito kuna wannan tsinki mutuncin ba. Duk abin da ba ku kashe shi a cikin gida ba bai kamata sai kun fito waje ba. To gashi nan ta yaɗa makota duka sun ji kalli fa makota duka sun fito kowa sai kallon yake yi. Gaskiya ne. To ni na zo zan wuce na ganku haka. Shi yasa wata mafita ce ta zo na ce bara na zo na same ku kuma ku zub da makaman yaƙi. Wannan tsada da ake yi kusan gidan kowa ne. Ya kamata a ce duk abin da ke ya kawo miki yi haƙuri da shi. Kai abin da nake so da ka faɗa mata dai ka faɗa tana ji ai. Yanzu abin da nake so da ku ya kamata akwai zanga-zanga da za a yi. Ya kamata ku fito kwanku da kwarkwata ku mu haɗu mu yi zanga-zanga domin samun sassauci a wannan ƙasa ta mu. Kuma fa abokina salamu alaikum. Wa alaikum. Wallahi ka zo da magana dama ka san abin da yake dawo mu arewa gaba daya. Ba ma arewa gaba daya ba Najeriya gaba daya. Na gode. Ba da ki shiga gida mu je ai daga yau mu shirya mu. Yanzu abin da nake so ku je ku shiga ku fito aje abu mai sai jira mu je mu dawo ba matsala. Yau amma ku fito titi kuna wani wannan abun ai ba wannan bane ba. Tinubu! Tinubu!
adalci muke so. Tinubu yunwa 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 adalci muke so. Tinubu saura yanzu da Allah wannan makaman da na gan kuna yawo da shi me ma'anar haka? Makamai dole ka ga mun ɗebo makamai saboda mu kafa mu tsare ranar zanga-zanga mu fito kwanmu da kwarkwatan mu domin mu kwato kanmu yanci. To abin da nake so da ku ita zanga-zanga doka ta ƙasa ma bata hana ai zanga-zanga ba. Mutukar za a ɓatarwa da ƙasa yancin kanta domin kowa ya san halin da ake ciki. Amma ba zanga-zanga ake kyamatawa face makamai da tashin hankali da sace-sacen dukiyar al'umma shi ake tsoro. Don haka don Allah ina kiran ku da cewa waɗannan makamai ai kokari a ajiye su. Mu ma da kuke ganin mu kuke mana mummunar fahimta to wasu ne daga cikin gurɓatattu daga cikinmu aka ba su wani kaso ba sa buƙatar ai wannan zanga-zanga a kuma nemi yanci. Dakata Bala ba wai na tare numfashinka ba. Ka manta lokacin da kake bi inuwa kwararo lungu sako kana a taimaka ma wata ko manyan sun jaka sun je sun ma dan alherin da suka yi wa sauran wasu kai ma ka fito a matsayin ka na malami kuna hanawa. Dan mun san sa ne maka bayani na ce mu ba ma daga cikin masu hana zanga-zanga. Mu fatan mu shine a aje makamai a fito ai zanga-zanga cikin lumana. Mu ma za mu zo mu mara muku baya sai a zo ai tafiyar da mu ɗebo matanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya mu ɗugunzuma. Amma ba zai yiwu mu taho da 'ya'yanmu da matanmu kuna riƙe da makamai ba saboda wani in ya gan mu ma gudu zai. Don haka da Allah ku aje makaman nan mu ma daga yau muna cikin waɗanda za a yi zanga-zangan nan da mu. Duk malamin arziki ya san halin da ƙasar nan take ciki dole zai mara muku baya akan zanga-zanga amma za a yi ta ne bisa maslaha ba tare da zubda jinin wani ba ba tare da ɗaukar kayan wani ba ba tare da cin mutuncin wani ba. A tafi a yi zanga-zanga mu ma muna goyon baya amma a aje makamai. Na fahimci abin da kake nufi. Na'am. Kana nufin yanzu duka kai a cikin wanda suke cikin wannan hanawan naku malamai kai baka cikin a'a mu ba ma daga cikin su ba ma daga cikin masu hana zanga-zanga domin mun san akan tsarin constitution ake. Shi ko tsarin constitution na ƙasa ya bada damar ai zanga-zanga amma bai bada damar ai tashin hankali ba. Su ma waɗancan da suke ƙin wannan abu rashin fahimta ne wasu kuma son zuciya ne. Don haka abin da nake so da ku zube makaman mu ma za mu fito muna da kungiyar malamai za mu haɗu gaba ɗaya da mu za a fito duka ai wannan zanga-zanga. Don haka duk ku aje makamai mu ma yanzu za mu shiga mu gaya matan mu duk a fito gaba ɗaya zanga-zanga da mu za a yi. Don haka da muna goyon bayan ku 100% amma a yi cikin lumana a yi lafiya a gama lafiya. Ina fatan an gamsu. To ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Don haka yanzu ku je ku mu shirya gaba ɗaya mu fito zanga-zanga neman yanci, cin hanci da rashawa, cin amanar ƙasa da ake mana, rashin wutar lantarki, tsadar man fetur, tsadar abinci da sauran matsaltsalu na rayuwa. Kuna kallo muna gani da idan mu wasu sai sun ɗebo tafasa za su ci abin da za su ci. Shine matsayin abincinsu. To don haka duk ku mu haɗa kai mu je mu zanga-zanga amma da Allah a gaya wa duk wanda zai fito ko reza ba ma buƙatar mu ganshi a wajen zanga-zanga. Da mu za a yi zanga-zanga amma ba ma buƙatar ko reza kar mu ga wani da shi. Allah kuma ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi kuma haka muke buƙata. Yanda kuke matasa na ji daɗi da na ba ku shawara kuka amsa ubangiji Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da alkhairi don haka kuma shirya da mu za a yi wannan zanga-zanga muna cikinta yauwa.